billahi ladi wannan injin rabo ta ce wannan duk yanda aka injin masallaci ne billahi ladi ba a kula da Allah ba duk yanda aka injin masallaci mutane injin masallaci ɗakin Allah ya ko a dinga kula da ya amma mutane hankalin su kawai yana kan duniya billahi ladi wannan kayan din ma babban kayan ne billahi ladi canja azai inda injin masallaci ne sun wulakanta shi canja zan sa musu roba kayan in sa musu ko ba kayan ko ka ake Allah canja shi abuwa da ka salamu Allah ya so alhamdulillah ka so alhamdulillah ka kira ya idan aka zo wurin ka inda ya saya za a yi ya fi tsada amma in sayarwa za a yi ba wani daraja yanayin kasuwan ne ya guri yanzu nawa za ka saya wannan ga wannan ba wani abun ba wani daraja ne da ita ba ka ga ba za ka gani ya haƙuri je ka wannan Allah sa musu albarka ya faga ya haƙuri ka Allah sa musu albarka shege wai har ya gane da haɗin kiya da yake wai za kira a dangane wai in kai aka zo siya wajen kai sai ka tsawala in kuma aka zo sai wa sai ka kare da farashi to ai da ma a kare na gan ku dole zan ga abu da ku da ba ku ga wajen na ba a haka kaɗan komai ne da na gyara shi ku je no salamu alaikum amin wa alaikum salam ya gari ya nima alhamdulillah masha Allah adan gadi ya fakoki alhamdulillah madalla me ake so fanka a ga me ake da bukata ni ne ai nazo da ita ba kun ba ita da kakar na da ita tazo da kanta na ta zuwan ka da ban zuwan da a amarya ke ai amarya ce fanka da roya amarya an kace ko amarya wani da nayi Allah wani bi baka ba gani ba na fitowa majalisa keke mutumi na yadda ba za ta bi ne yake kuma ta rasa wanda za ta aure kyakkyawa irin ta aure ka saboda ni ma haka Allah ya yi ita ba takarda aka ba ta za ta aka yi wuta ba keke mai kira mutanen ba to wace ke za ta maka wata nan wata ta girma da Allah a kiyama kenan ka dare mu daidai ruwa daidai da to gabo ka kama ruwan idan ka gasu wace ke ta wani gida ga wannan ya ce ga wannan ni fi wallahi wancan fankan nake so ka ganta doguwa ko ta ina iska zai iya kada wallahi ni in ba wannan fankar ba daga nan gidan mu ma abu bai kanka haka ba uwar gida ko ta da haka liki ki to shi kenan ga nan ka zo ka duba ta dubu 70 wai ke ce matarsa ba an daɗe da yin auren nan what wai kira su wanda zaki aure wannan dabirin kai ka ga fanka na ga fanka kana ganin fanka kana bu magana fanka na tun fanka ya wanda rigima nake da ban kawo yanzu a wajen nan to ya isa har ka kasuwa ce ta dan da kai kina ji na uwar gida wannan fanka da yake gani ke giyar fanka ba wani zancen ji in ba za ka sai min wannan fankan ba wallahi tallahi daga nan gidan mu ga wuce wannan fanka ita za ka sai min ni ba zan iya da wannan wahalan ba ko ka sai a kiyama ko ta tafi gidansu ko ka sai babban fanka ko auren ku ya gudule ina ruwanka kana ina shan kana me ya hada ka da ita kada mu da kuci ne fa dama abin da yasa ka zo kan gidi kenan kada kake karewa mata mu kallo kina dina zan yi al'amari na rayuwar duniya ko mai haƙuri ni ba wani abu da za ka ba wani lafazin da za ka zo min da shi ni ba wannan bankan ba wallahi ni na ga yau gidan mu zan wuce ba zan iya wannan kinga billahi la dama ke ba kalar sa bace in ba zai siya miki wannan bake tafi gidanku ni wallahi zan a mutanen da suke bi a mutane abokanai na alƙur'an zan kawo miki su Allah wallahi ko kuma ni da kai na rantsa da Allah zan babbare ma haƙura wannan irin munafurci ne ne wai kai ne wannan irin munafurci ne ya daga kasuwa ka koma ga daga magana da mata aure wai daga gaskiya mata kace ni ta kawo kace har zan ce mata ina son ta wallahi abuwan uwar kace ya hakuri yake da zakin yayi ban muna wasa ka dinga zakin yayi da ka da kan ka hadiye Allah ya tsire maka ba ta hadiye shikenan ko ya fanka da fa zan iya fata ya san iya fata ya fanka nan ya na san haka ma da ba mu zo da fankan nan ba da ni kadai da kai wai yanzu ma ta kace to ai zan yi maka rage yanzu a ina kuka tare da kare ita ina ruwanka a gida na tare ina ruwanka da na tare su ban sani ba me ya daga kan sanin inda na tare kinga ingo wannan saboda albaji ingo
yawa ai ba mai da hannun kyauta baya musamman hannun na munafiki ne musamman hannun na munafiki ne kina ji na yanzu fa na gama ma bayanin nan yanzu na gama ma bayanin nan ka tsaya mana Ina- akwai magana a baki yawa da ni da To kai ka taɓa bani ne ko naira 5 kai ka taɓa bani ne? muje gida Wani zuwa ba wani zancen zuwa gida ni wallahi sai ka sayar za a min tura wannan ta bude fankan. ita wani gida kina ji karki na da mu bari kira uban gida na sani indomi zai saya min wannan fanka kai In an yi magana Kai. sai min wani mai gidan ka wani kai mai gidan ka. wallahi in wannan mai gidan naka ne sigari kawai zai iya siya maka alquran kake wani kan ke in kika zo da auren ki zo zan aure ki alquran wannan fankar da kuma ni take na mai dubu to shikenan Allah wallahi na gane inda ka dosa yanzu gaba ɗaya na gane inda ka dosa kai Allah ya ba kada so ka kashe min aure ne ka na ba in kika zo nan ko bana nan wannan da gashi nan an saka zakire bashir din nan kanena ne ni ne a dangane to wannan lambar ki dauka lamba ta ce kawai ki kira ni tunda kai irin ku ne Allah zai muku daraja ba ku mata irin wannan tsala ka zo kana zubar da mutuncin ta hannu kina jina Ba wani zancen jiya nan ni fankan nan ko in ba za ka sayar da ba wallahi gidan mu. ku je ku daina ta kanku za a tsaya